La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yarinyar lafiya aka kawo min ita ranga-ranga, farfadiya ko iska. Subhanallahi. Faisal. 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 Subhanallahi. Aisha waye wannan Faisal din? Ki bani number sa domin in kira shi in ji meye abin da yake faruwa. Ba zan taba yadda ba, ba zan taba kyale shi ba. Amma Faisal shine wanda yayi sanadiyar shiga ta cikin wannan halin da nake. Ki bani number wannan Faisal din domin in kira shi in ji meye yake faruwa. Mama, na'am Aisha, na yi ma Faisal halacci amma shi ya gagara yi mu. Ban gane ba. Mama ga Faisal din. Salamu alaikum. Faisal, duk inda kake ka zo ina neman ka yanzu nan. Ina neman ka yanzu nan ka zo gidana ina jiran ka. Ba za na daina kuka ba har abada na. Aisha. Faisal. Mama shine wannan Faisal din. Kai ne Faisal din? Fita min a gida, kar ka sake zuwa min gida. Ba kai ba yata, na gaya maka ka fita hanyar yata. Na gaya maka ka fita harkar. Ba za na daina kuka ba har abada na san. Ba za na daina kewa ba in babu ke kin san. Fita min a gida. Ta san ki dai mani wani kamu babu magani kin san. Fita na ce maka. Har sai an amsa roƙona. Ba za ka fita ba? An bani ke aure. Maza ka sa kafanka ka fice min a gida. Fita na ce maka. Ba za ka fita ba? Na tina yanda muka faro. Babu kai babu yata da ka yau. Ko a hanya ka ke farko. Mun gina so akan gaskiya da mun yayo karko. Ashe gaban mu kai fama sai ga waraka. Na tina yadda muka faro. Mama kin kore shi. Wallahi na san yanzu wajen Farida zai tafi. Kar da hankalinka Aisha. In dai ni na haife ki ni ce mahaifiyarki, Allah ya yarda sai kin aure Faisal. Ko yana so ko baya so sai kin aure. Babu magani na san, ƙaunarki babu ranar bari.